الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة السلام عليكم. ina yi muku barka da zuwa kuma ina so in ɗauki wannan dama in gode wa Allah, in gode wa jama'ar jihar Kano da baki daya, musamman 'yan tafiyarmu wanda suka sa wannan gwagwarmaya ba dare ba rana ta ɓangarori da yawa, musamman wannan ɓangare namu na social media. 'Yan social media wanda suke cikin wannan tafiya tamu ba abin da za mu ce da ku sai Allah ya saka muku. Wannan aiki da kuke yi na san duk wani masoyi yana farin ciki, abokan hamayya suna ɓace rai da irin wanda kuke kawo musu. Wannan ne ya sa tun da na shigo nake mitin da sassa da yawa ko daban-daban wanda muka ga ya dace lallai kuma a kira ku ba don komai ba illa a karfafa muku gwiwa kuma a gobe. na jawo hankalinku da cewar wannan aiki da muka sa a gaba aiki ne babba, domin duk wanda ya ce zai kawo canji na taimakawa mara gata ya samu gata, to kasan dole ya yi gaba ko rigima da wa'anda suke cutar da wa'annan marasa gata. Domin dama duk abin da suka sata